A tunawa kina ina ne? Mutum ya dawo ka sha rana. Ga yunwa kana ji a kawo maka abinci kuma shi ma abincin sai an tsaya ana malam. In kika ga na dawo haka ina dawowa ni kin san ba abinci zan tsaya in ci a waje ba. Dole dai sai na dawo gida zan ci abincin nan. To da na dawo me ya kamata ki min? Sai ki tashi ki ɗauko abincin nan da sauri ki kawo min in samu in ci abincin nan hankali na ya dawo jikina. Amma sai da kika ga dama kika kawo min. Haba wannan ai ba daidai bane. Me yasa kike haka? A tune? Na ce ki min dan wake kuma sai ki min shinkafa? A tuni ina miki magana, ki bani lokaci mana ki saurare ni ki ji meye damuwa ta. Na ce ki min dan wake sai kika yi min shinkafa. Haka muka yi da ke saboda Allah. Kaga malam, abin da ne ra'ayi ina son dafawa a cikin gidana shi zan dafa a cikin tukunya ta. Ka gane ba wai abin da kai kake so ba, ina so ka san wannan. Yanzu bani da daman ni da gidana. Kwarai, abin da ya min shi zan dafa. Ba abin da kake so zan dafa ba, ka rika fahimta, ka gane ko? Da kayan abinci na da kuɗi na in ce min ga abin in ce miki ga abin da ya kamata a dafa min in ci. Kaga malam kana damuna fa. Kana damuna kar ka fasa min kunni. Magana aka turo min a voice ina so in kunna in ji me aka ce amma ka cika ni da surutu. Na ce in ba za ka ci ba ka bar shi. Abinci dai wanda ya min zan dafa a tukunya. Ka gane ko ka rika fahimta. A sai abin da kika yi ra'ayi shi zaki dafa ba abin da ne ra'ayi na ce a dafa min shi zaki dafa ba. To ba zan ci ba. Sai dai ki ci. To wannan gadarar ba ni za ka yi wa in ba za ka ci ba ka bar shi. A tuni kin san me kike? Ni fa kike ga ma wannan magana kike cewa ina cika miki kunni a tuni. Kin san me kike ciki? Ni fa kike ga ma ina cika miki kunni. Idan baki tsaya kin saurare kin bani kulawa ba za ta tsaya ta saurare ni ta bani kulawa. Mata ta ce ke fa. To wallahi yi hankali. Kuma abinci ba zan ci ba. To kar ka ci mana ka bar shi ciki na ko naka. Ka bar shi kar ka ci. To ina son in tunasar da ke cewa ni kuma duk abincin da zaki har in ba wanda na ce ki man bane to ba zan ci ba sai dai in bar miki kayan ki. Mu zuba tsakanin ni da ke magana. Ga abin da zan ce ki min shi ba za ki min shi ba sai abin da kika yi ra'ayi za ki min to ba zan ci ba. Ko kuma ki dauka ki kai gidanku su ci. Ni ba zan ci ba. Kuma daidai ne ni da ki. Allah ya sa ka ci cikin ka konawa abinci dai wanda ya min shi zan dafa a cikin tukunya na. Ka Allah ya sa ka dafa. Ka rika zuwa kana wani kukumbura mun baki kana maganganu kana kukumbura kana mun kumfan baki an gaya maka tsoron ka zan ji tsoron ka nake ji karkaci abin da ya min shi zan dafa a cikin tukunya ta aikin banza kawai gaba ɗaya ya ɓata min jin daɗin wannan group ɗin an tuttura min abin nishaɗi gaba ɗaya ya ɓata min rai. Ye? Lallai wannan abin nata ma sai gaba ma yake. Kullum ma abin nata sai gaba yake da ɗai. Yanzu ta fita ta shiga wani gida ko ta je wani unguwa ba za ta gaya min ba abin har ta kai ga haka. Gaskiya a tunan tana min abin da ta ga dama. Wallahi a tunan ina kika je? A tuni ina kika fita ina kika je a tuni har ta kai ta komo ki sa kafan ki fita daga gidan nan a tuni baki gaya mun ba. Yanzu makotan da zan shiga so kake in zan shiga makota sai na gaya maka cikin gidan makota in zan shiga sai na maka bayani zan shiga. To dan me ko ba za ki gaya mun ba zaman kai kike ko zama na kike?
ai dole sai kin gaya min in na ga ya cancanci in bar ki shiga. Yanzu in rashin lafiya ce ta kama zan shiga makwatan so kake shi ma sai na gaya maka zan fita. Wannan rashin lafiya daban. Rashin lafiya daban. Kuma in ma rashin lafiyar ne in dai da ladabi da bai ya kamata aiki kira ni a waya. In ban da katin waya. Ke min police calling. Ba zan iya ba. Shi ke da sadaki. A tune. Wannan renin naki ya fara yawa. Wannan renin naki ya fara yawa. Yanzu haka za mu yi da shi. To wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma. A'a, lallele. Yanzu kake tafi? Umma ne. Lafiya lau. Ya gida umma. Lafiya kalau. Ya raga ka yau. Ya raga ka haka a murtike. Umma ba dole ki gare na a face ba. Ana zaune gida. Wai yanzu wannan baiwar Allah a kai. Umma. Ba ni da dama in ce mata ga abin da nake so ni da gidana ta yi min shi sai abin da ranta yake so shi za ta yi min. Ita Atina? Kuma har ta kai ga ta fita ma ba tare da ta sanar da ni ba duk inda ta ga dama sai ta fita sai dai in dawo in tarar da ɗaki a kulle ko gida a rufe. A yanzu yarinyar nan haka ta zama? To shi yasa na ga raina ya riga ya ɓaci hankali na ya tashi sai na ce to ba zan daka ta tutar dokin zuciya ba. Ka ce bari in zo in sanar da ku halin da ake ciki wajen haɗin mataki. Gaskiya ne. Ka ga ɗan lelan umma. Ka yi haƙuri. Ai kai namiji ne. Ka daure ka ƙara haƙuri. To, umma shikenan. In Allah ya yarda zan je in same ta. Zan ja mata kunne kuma za ta canza insha Allah. Ka yi haƙuri. In jin dai akwai komai da komai a gida. Kuma menene ta nema a wajena ta rasa? Duk wani abu da na sani ko a hanya ne na gani na san in dai zai faranta mata rai zan kawo mata. Saboda ba abin da ake so a je ka in kai harkan aure balantana a ji matsalarka. Ni kuma ba na son abin da za a ce ga matsala. To ai kuruciyar kenan. Ba komai insha Allah za ta zo. In kin gaya mata ta je to shi kenan ni duk in kuma bata je ba duk wanda baya ganin darajar iyayena ni ma ba zan ga darajar tasu. Gaskiya ne. In ta ji shi kenan mu ci gaba da zama in kuma bata ji ba shi kenan. Za ma ta ji. In dai na je na same ta na mata magana Allah ya za ta. Tunda kin ga raina ya fi ɓace fa kaɗan ya rage in mata sa. Kai. Da ka ɗau yin hukunci a hannu. Gara da baka yi ba. Shi yasa na tuna saboda kan ku ji abin daga sama ranku bai daɗi ba. Gaskiya Ce to bari in zo dai in gaya mu. Alhajin baya nan. Ya fita. Wai san mako. Ah. Alhaji da san mako. To lokacin fa umma kafin ku mun auren nan fa muna fitowa daga sallan asaba sai dai ya ce min kai ni na yi kasuwa. Iya haka yake akwai Alhaji sai na zo. Ba ku. Ta shi ke. A gurin da za ka yi zan ji. To shi ke nan. Na manta ban tafi miki da goron ba saboda ran na a ɓace ne. A ai ba damuwa. Sai dai a bi ni bashi Allah bari sai in haɗo da na wannan da kuma zuwa na gaba. To shi kenan. Yawwa. Da Allah a gaya mata dai abin da take min ba na jin daɗin sa. To shi ke. Sai an jima. Kai da gida. Yawwa. A dai gai min da Alhaji. Yawwa. To. Ina yi. Na gajiya. Yayin gidan. Ka tuna gurin ki ne. Ba haka ke da lalle abin ya yake ta abin nan ne a tuni. Kuna girma kuma kuna cin ƙasa. Shi fa zaman auren nan da ke gani ɗan haƙuri ne. Yi na yi bari na bari shi ne aure. A dinga haƙuri. Yin san zaman aure sai haƙuri. Duk da haka muka kawo ya wannan lokaci. Haƙuri za ki ci gaba da yi. Ku daina irin wannan. In ya ce ki a biki, ba ki ji an ce aljanna mace tana ƙarƙashin ta abin kabar mijinta ba?
to ki kiyaye amma a dinga magana kullum a dinga abin nan babu daɗi shi ne ce bari in zo in ja miki kuɗi Insha Allah za a yi gyara. to shi ke nan lafiya? Lafiya. Tun ji ina ta jin kiran ki ba na kusa da wayar sai na ce to yanzu tun da zan fito kasuwa na ce bara in biyo ta nan din da zan gaisa sai na wuce ji me ne yake faruwa ne Kaga kira ba kakkautawa. wallahi Allah Wallahi wani kokon so ne dan shiga raina. Shi yasa na ce bari ma maka tambaya. to Allah ya sa na sani ne menene Sare ni ko Bello a gidanku za a barka ka auri bazaura kuwa? wannan wata iriyar magana ce wannan shine kwatan da yake Ai da yake ka san mazan ne ku ba tabbas gare ku ba wata kaman kwandon kaya kuke. to wannan ai ba abun kokonto bane ko ba abun da zaki daga hankalinki akai bane ba duk abin da ya kasance ina son sa ina kuma da burin kasancewa tare da shi muddin na daina kawai iyayena maganar sa to insha Allah ba su da matsala ba su da wata damuwa za su mara min baya su kuma karfafa min gwiwa akan abin kun gane ai muddin abu ba ya saba wa addinin musulunci bane ko shari'a ta ko al'adar mu ta gargajiya to insha Allah ba da kes da su ba da matsala su saboda ka wannan maki dina wannan kokwantan baki da matsala da haka Har a wajen ka tabbata ba na matsala. tabbata ba ni da ma ai babu wata matsala tunda ni na fara ganin ki a wasu Wallahi kowa ya san namiji su ne kwandon kaya. a'a Namiji kanin ajali, Subhanallah. namiji a tarubutsi duk ne. subhanallahi wannan kalmar kina yawan faɗa ta bana son jinta da Allah da Allah kike da shi digo wannan shine dama kokon da yake yi shine dama duk wannan wayar da ake ta mutun jiya Inda in san matsayata ne. to kake da mutun ji ko insha Allah baki da matsala da haka in Allah ya yarda kike ga Allah kike ga ba wannan abun batu dama kawai haka Allah ya kadarta dama ba zai ba za mu kasance tare ba ni ba rana wuce To, sarki. Wai Bello ba ka gajiya har da wahala haka. Allah ki karba kin san kuɗi fa su al'aura ne ko mu sutura mana Wallahi da ka bai shi ma har da wahala haka. To, ni ba rana wuce na gode. sai na dau Na gode. Me gida? Na shigo. Ni zan fita. a tuni me yasa ba ki jin magana ne na ce ba za ki ba saboda ki raina ni a tuni sai da kika shirya kika fito za ki tafi Yanzu dai so kake ka hana ni zumunci da 'yan uwana ko me kake so ka faɗa? ban yi son hana ki zumunci da yan uwanki ba amma in dai har na isa da ki ya kamata abin na ce ki yi ki in na ce ki bari a tuni me yasa kike yin irin wannan abin ne me yasa kike kokarin kullun ki rinka tusa min bakin ciki a cikin zuciyata ce Ka ga dakata malam wannan kumfar bakin da kake ba abin da za ta yi min. Wallahi baka isa ka hana ni zumunci da 'yan uwana ba ka ga tafiya ta. a tuna abin da kike gaya min kenan yanzu a tuna ban isan gaya miki ki ji ba to shikenan wallahi da ba nan gudun kan miki baki ba da sai in ce Allah ya haɗa ki da kuna kina cikin babur ɗin a daidaita sauko kina cikin mota Allah ya koro da jirgin ƙasa ya zo ya haɗa ku amma dai ina gudun ba zan miki baki ba saboda bakin miji yana da tasiri akan matarsa amma ni wallahi wannan yarinyar tana guma ai tana kuna kawai dagiya nake nuna mata namiji ne amma magana ta Allah sani ina jin zafin abin tana guma mu amma Allah ka bani dama da iko Maza mutanen irin ku kenan? ayin lafiya Lafiya la. ya gida suna ba Lafiya la ai ta kiran wayan ka ba ka dauka sai dai kai ganka a hanya. subhanallahi duk me kawo ta wannan maganar kuma To ai gani ne ta kiran wayan ka na kira baka dau wayan. waye ba ta kusa da ni ne shi sa kika ga kin kira ban ba magani ba wallahi Ta ranar kuma sai na ji ka shiru. Lafiya dai ku? wallahi lafiya kalau kin san da ke abubuwan ne sai a hankali sannan kuma madadin a ce na ci gaba da tarayya da ke abu ya zo nisa sai na ga ya kamata a ce na sanar da magabatana kafin a ce na ci gaba da zuwa gurin naki Ai hakan yana da. to shi ne na ga ya same su amma gaskiya abin da suka gaya min ban ji daɗin sa ba ba za mu ji daɗin sa ba gaba ɗaya da suna cewa ba sa goyon bayan wannan al'amura ki
shi sa ke gaba ɗaya ba ban kira ki a waya ba ko ban samu na. To Bello banda abun ka ban da tsabon munafurci da algungumanci ba kafa ka taka san da ka gani ka je har kofan gidan mu kace kana so na ba. Da abun ya faru me yasa ba za ka yi tattaki ka je har kofan gidan mu ka sake ce min iyayen naka ba su amince da auren ba zaura ba. Duk ba haka bane ba. Ai da munafurci. Ba haka bane ba dai hakuri zaki. Ina kokarin zuwa ne kuma sai muka haɗa yau. Kai tsaya ka je ni fa a maza bari ka je ba wani abu da za a gaya min dangane da namiji wallahi. Mun riga mun gaba rarrabewa da komai salon yaudara ba wanda ban san shi ba. Daman ni tun lokacin da naga ka dauko na shegiyar rigar taka a koda ka zo kofar gidanmu na san cewa yaudara ka zo kofar gidanmu. Yanzu ka tsaya kana min wata yar murya. Allah yanzu me kawo ni magana. Dan Allah ni maza ka ban kuma yaudarin banza mai yaudarin mu. Dan haka kuke maza. Ai shi yasa umma kika ganni yau baki hakunni. Allah umma. Ana ce to akwai dai yadda aka danne. A'a. Wannan irin dariya haka? Ai umma kin san aka ce duniya kenan. Wata rana a sha zuma wata rana a sha madaci. Haka yake. Ai umma albishir ne nake da shi da dauko nake son in gaya miki. Gora fari tas. Umma Allah ya sa na samu wata bazawara. To. Kuma mun riga mun yi magana da ita na fahimce ta fahimce ni. Yar waye a garin nan ka gama bincike a kanta? Ai gidan Malam Shehu mai zikiri ne. Auna nan bayan layi? Kwarai ko. Ka ɗauko 'yan dattawa. Ai sun gaji mutunci. Gidan babu wasa. Ai Allah ma dai ya bada sa'a kawai. Wallahi kamun kyan kai. Kuma kamun daidai. Ta. Shi yasa ni dai dama daga ganin haka nan ce to na san ina zuwa muku da shi za ku karɓa hannu biyu. Gaskiya ne. Amma dai dan wani aka ce karkataccen wani bare dai in zo don in gaya muku. Ai gyara ba wannan shine layi dodar na gyara. Kaga takalmin nan? Ka ce altina wanke shi sai ka zo ka tar da shi a wanke. Kuma babu inda za ta ƙara zuwa kullum za ka tar da ita a cikin gidan saboda kar ta motsa ya wacce wani abu ba ta kusa. Ai kishin kenan. Aka ce min shi kan shi ma wancan mijin rabuwar ta da shi rashin kyautata mata ne da baya yi. In yi tafiya sai ya kwashe wata da watanni bai dawo ba. Kuma ba abinci. Na gani kuma gidana gashi akwai abinci. Gaskiya. Gashi Allah ya bar min ku yayi muku tsawon kwana sai dai in fatan Allah ya kara muku tsawon kwana ku ci gaba da yi muku min hidima ni kuma in ci gaba da yi muku kuma biyayya. Gaskiya. Gani ma na faranta muku kamar yadda kuke min ni ma in yi muku daidai dai ba zan iya yin muku yadda kuka yi min gaba ɗaya ba. To Allah ya tabbatar da amin amin. Allah ba ku zaman lafiya. Amma umma ya za a ki kai ma Alhaji. Alhaji ai tashi mai sauki ne. Shi ai wannan ai babu ruwan shi. Kina ga zai yarda da shi. Ai Alhaji in ya zo na mar bayani shi ai bai da wata matsala. Sai dai ma ya baka gudunmawar sa. Na ga kamar ita ma tana neman kamar tana da dan fada ne a wajen sana dan ganin da in an yi wa abu sai in ji. Sai ya kama fada ba? Duk zan ga ya mar komai. To shi ke. Zan fahimtar da shi komai. To shi ke na gode. Kai abu yayi daɗi. Wallahi. Allah tabbatar da alheri. Allah dama nake ni in dai zo in je in na gaya miki kuma ya zama na cewa kin amince din. Na amince. Saboda in ba ku amince ba haka zan je in ci gaba da zama haƙuri da ita. Allah ya bada sa'a. Amin amin umma. A tashi lafiya umma. Labarin naka ai mai daɗi. Ai ni kaina a cikin jin daɗi yau nake. Aljuma za a gyara zama kenan. Muna kallon wasu suna kallon mu. ita hajjiyar taka ta ce ai so kake yi kai tsara aure na su fara bambam faɗa da a'a kashe aure ba wai abin nan bane ba za a ce mutum idan yana da kana da yanda za ka yi ya za a hana ka ai abin da ba a so kar mutum ya haɗa mata biyu uku zuwa hudu da rashin adalci in ka san ba za ka yi adalci ba shi na da ke ɗaya yawwa wannan ba wani matsala insha Allah ne maka murna Allah ya bada nasara kuma Allah ya ciga Allah ya ciga al'amarin amma dan Allah ai adalci ni ban hana ka aure wallahi gaskiya ne amma dan Allah ya adalci Allah ya taimaka madalla ni ma abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa akan maganar neman auren wannan din na faɗa sai na ƙara da ita daga sarki to baban nata da ya zo mahaifin nata da ya zo ya same ni da ita yake tambaya na kai ɗan gidan wane ne sai na ce ni ɗan gidan malam Zailani
na ina na ce masa nan makwarari ya ce a kan ce dai malam Zailani na ya ce ai tare kuka yi makaranta ka dai malam Jafar ne malam Jafar Allah tuba ai tare muka karatu tsangaya ya ce tare kuka yi ma na boko makarantar baban ladi ya ga makarantar baban ladi tare shi muka yi malam Jafar tare shi muka yi daga nan kuma muka shiga jami'ar Bayero shi ba har jami'ar Bayero sai da Bayero ne ba su kuma har wa week university Wow Week University ba. Yes. Mu ne ɗalibai na farko da Wow Week University ta yayi. Ha? Allah zan ba a adalci. Sai a adalci. Allah ya taimaka. Madalla. Ba dai ma sai na shiga gidan ba da yake. Ina dai sauri ne. Me yasa ba ka saka kai kuma? Wallahi baba ai ka san wani sa'in da ni kaina ba haka nake son zo gida. To gaskiya ne. Zo in same ku ba ba matsala wallahi. Amma dai akwai tanadin da nake. Allah ya albarka madalla. Shi ɗanin namiji shi yake saka matansa rigima. Shi ɗanin namiji shi yake